Assalamu alaikum na buga TV Nijar, kana lahiya ya gari ya zaman duniya ya kwana biyu. Na buga ya wannan rana ta Alhamis wadda ta zo 24 ga wannan wata. Ina fatan an tashi lahiya cikin kwanciyar hankali a wannan sahiya ta yau. Na buga na tuno da wani yaro na uwa, Sarjan Muhammadu Illela, da a can gidan yari duk inda duk haka gadi ran nan ina ta murnar ɗana za gadi, sai na zaka ya tsinkai ni ne da ya zo sai in ji an ba ku ba karere ba an ruhe, kuma sai an ce baba sa'an nan an ruhe ni ne ce wayo wanga irin aiki da waya cike mutum in ce mutum shi rihe baba na yi kai ya rantse da Allah. Bari in ga ma na buga cika aiki sai soji, kuma in gaya maka duk inda wani aiki suke cikin ƙasar ga cikin garin ga dai na mai, duk inda aiki suke bai kai sojin nan da ke kula da 'yan kasa ba. Tunda in ka diba zurganiyar da suke su ta hijirtis a dawo nan wurin da aka bizit cikin mutane su masu zuwa ganin 'yan uwarsu, a zaka a tahi ina a zo kuma sahiya duka ta Allah sai an ƙidanye duk wanda a ciki, duk wani lungu sai sun shiga sun ƙirgo duk wanda a ciki kowace sahiya. To bari in gaya ma ko ruwan sama aka yi sai sun yi wannan ƙirgo, kuma babu daman mutum shi hita wani shi zamna sai an yi haka nan. To shi yasa ni lissafa ni ga aiki duka ba a kai na sojojin da a gidan kaso ba, wanda waɗanda gadin daji masu gadin ƙasa can ka su ɗaya sun ka kai gare su da aiki. Gaskiya kai asara musu, wallahi asara musu in gaya maka. Kai ka bari aiki ya san mai shi.